aka shiga da ni shano ne. Ni dai gidan mu zan masala. Nawa zan baka? Wa 500 mu. Mana akan number ka mata su ba. Ani wanda akan number. Magana akan number. Wanda. Okay to shike da bare shi gan dauko mu. Wadannan ko ya biya ka? Ya ce mun bari ya shiga ya fito. Kan uwa bari ya shiga ya fito. Shawara dai zan baka mutumi na ka tashi ka zagaya ta bayan gidansu. Sai na kawai ka ta nan zaka bi. Hazan ka fita nan akwai baya, ka zagaya ta nan bayan layin kana zuwa zaka same shi zai haura ta katanga. Kai gudu. Kanso? Kanso? Wani ba. Bibiyan ne. Baya Allah ya tsare. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.